Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da sake saduwa. Ya kuke ko yana da shakatu madalla. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri guda biyu, fina-finai ne wanda suke da daɗi sosai. Shiri mai suna Kuruciya da Fashi. Fashi shi ma shiri ne wanda yake da daɗi sosai, duk wanda yake kallon Indiya Hausa ya ga tallansa. Shi kuma Kuruciya shi ma shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Don kallon wannan shirin ka biyo mu har ƙarshen bidiyo. Yawa kuma mun bude group WhatsApp wanda za mu sa lambar ka duk inda kace idan ka tura katin ka za mu saka cikin wannan group tsawon wata guda. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan group ya dauki wannan lambar insha Allah ya ji ƙarin bayani. Domin kallon wannan fina-finai guda biyu sai ka biyo mu cikin YouTube kamar haka. Yawa jiya mun kawo muku shiri mai suna Mai Dabara da kuma Mugun Police, su ma fina-finai ne guda biyu. Idan ka shigo za ka ga link guda biyu kowa da sunansa an bambance zuwa wajen link ka gane. Sai ka zo nan ka danna mana subscribe idan kai farkon zuwa ne. Anan kuma sai ka zo ka danna mana like shi zai bada ƙwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Anan kuma comment duk abin da ka rubuta zai sanar insha Allah. Yawa jiya ma mun kawo muku shiri mai suna Mai Dabara da Mugun Police, su ma fina-finai ne guda biyu. Idan ka shigo wajen link za ka gansu kamar haka kowa da bambancin sa link ɗinsa. To shi ma wannan fina-finai shiri mai suna Fashi da wannan mai suna Kuruciya su ma haka muka kawo muku link ɗinsu guda biyu. Idan ka shigo za ka iske link ɗinsu guda biyu kowa da bambancin nasa. Yawa idan ka shiga sai su ma ku kalle su. Kuma akwai shiri mai suna Dan Goguwa a cikin wannan YouTube channel, akwai mai suna Tarko, fina-finai ne wanda suke da daɗi sosai, su ma ku kalle su insha Allah. Yawa nan za mu ce muku salam.